Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau zan yi magana akan abubuwan da ya kamata mutum ya kasance ya yi kafin a fara KYC na Pi Network, da kuma katukan da ya kamata mutum ya yi tanadi kafin lokacin. To da farko dai abin da ya kamata mutum ya kasance ya yi, idan ka san sunanka bai talayin da na jikin katinka ba, kamar katin da ya shafi National ID card, Voters card, da kuma national passport, da kuma wannan katin license, driver license. To da farko abin da ya kamata, kamar yadda muka yi bayani a wancan bidiyon namu, mun yi bayani akan yadda mutum zai gyara waccan matsalar tasa. To bayan ka gama ka yi musu email kamar yadda na faɗa a ciki, za ka jira su lokacin da za a fara wannan KYC ɗin. To abin da za a ba da dama a yi wannan gyare-gyaren. To amfanin shi wannan sending message ɗin nan da ake yi na wannan gyaran da ake, shi ne za a yi on counting ɗinka, a irga ka a cikin mutanen da suke da wannan matsalar. Da zarar an fara za a tura ma wannan email ɗin, a kuma a sauke ma a cikin dashboard ɗinka gurin da za ka je kai wannan gyaran. To da farko wanne katikan ya kamata mutum ma ya yi ajiye kafin KYC? Da farko mutum at least a ce kana da voters card. Idan baka da voters card, a ce kana da national ID card. Idan baka da national ID card, at least a ce kana da driver license. Idan baka da driver license, to a ce kana da voters card dai. Abubuwa dai guda 4 zuwa 3 ɗin dai, national ID card, voters card, da kuma driver license. Waɗannan abubuwan su ne dai abubuwan da aka fi regarding ɗinsu akan abubuwan da mutum ya kamata ya tanada kafin wannan lokacin da za a fara KYC na shi wannan file ɗin. To shi wannan KYC ɗin alamu sun nuna cewar ana gab da a fara, domin kuwa an ba da dama ma wasu sun ma yi KYC mutum 100 a kowace ƙasa. An yi wanda ake cewa volunteer KYC. To da zarar wannan an kammala shi, to za su fara ba kowa dama ya yi wannan KYC ɗin. To abu na gaba, bayan kana tare da KYC ɗinka, kana da katikanka kamar national ID card, voters card, da kuma shi driver license, da kuma wasu shauran kati waɗanda ake supporting ɗinsu a cikin ƙasashe wanda duk yawanci gurare da za ka KYC suke buƙatan su. To waɗannan dai su ne dai manya-manyan waɗanda aka fi la'akari da su. At least idan akwai wani national ID card da ake yin shi, wanda ake ce mai plastic national ID card, wanda idan ka je cikin Play Store za ka ɗauko wannan application ɗin. Da yawan mutanenmu wasu sun sanya ake downloading ɗinsa. To a cikin ikon Allah, ko da yanzu ba mu yi bayani shi ba, insha Allah daga baya za mu zo mu yi bayani yadda ake shi ɗauko wannan application ɗin har a ji a yi printing ɗin national ID card plastic, wanda insha Allah wannan abun muna sa rai shi ma zai ba da haɗin kai wajen yin KYC. Bayan wannan sai mutum ya kasance ya yi downloading ɗin Pi browser. Idan ka shiga cikin wannan gurin da nake bayani, wannan gurin pilot KYC ɗin, idan ka taba shi zai kawo ka nan gun, zai ce ma kai sign in to Pi browser. To abin da ya kamata ka yi, za ka taba, ni already ina da Pi browser ta tintini na yi downloading. Idan baka da ita, za ta kai ka wannan gurin ka ga ka yi downloading ɗin Pi browser. Da zarar ka yi downloading ɗin Pi browser, to abin da za ka yi shine za ka jira su Pi su kaddamar da wannan KYC ɗin, wanda kowa da kowa yake da damar yi. To yanzu nan gun za mu jira zai buɗe. Idan ya buɗe, abin da zai kai mu cikin Pi browser. Idan ya kawo mu cikin Pi browser, abubuwan da suke a nan shine akwai chat Pi, akwai wallet Pi, akwai brainstorm Pi. Ga shi nan abubuwa ne dai da dama. To lokacin KYC abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa wannan gurin ne, wanda idan ka taɓa za su baka option ɗin gurin da za ka je kai wannan KYC ɗin. Ga shi nan kamar yadda suke faɗa, limit of participant from your country is reached 100/100. Suka ce we are sorry already reached the limit. To sun ba da dama ne kowace ƙasa mutum 100 suka bayar suka yi wannan KYC ɗin. To yanzu mu za mu jira har lokacin da ga yanan suna cewa see you soon.
to insha Allah ba za a jima ba za a fara KYC. Shi kuma KYC shine zai baka damar kai withdraw din Pi network ɗinka. Shine dai amfanin KYC ɗinnan da kuka ji ana magana. Idan kuka ji an ce kalmar KYC ana nufin know your customer, hanya ce wacce ake tantance asalin customer naka wanda user ɗinka wanda kuke mu'amala da shi a cikin wannan application ɗin. Shine amfanin KYC. Shi KYC yana taimakawa ne kamfani domin su magance matsalar masu yin account da yawa. Shine amfanin KYC a kusan kowanne kamfani da kuma magance damfara. Kar mutum customer su da suke mu'amala da su ya zo ya cuce su, ya cuci wani ko kuma makamancin haka su wannan. Amma idan har suna da idan har suna da shi wannan kai KYC, to already suna da dukan wasu bayananka wanda ko da ka cuci wani ko ka ha'inci wani ko ka zalunci wani, ta nan za su yi tracking su taimaki wanda ka cuta ɗin nan. To shine dai abin da ake nufi da KYC kuma da kuma amfaninsa KYC ɗin. Wannan kuma abubuwa ne wanda da suke yi suka ci nasarori akan shi wannan Pi ɗin. Ga su nan za ku ga irin su Pi wallet da kuma Pi blockchain. Shi wannan Pi blockchain ɗin wani guri ne wanda ake amfani wajen ko dan za mu yi magana shi next time insha Allahu rabbi. Wannan dai dukan wasu milestone ne wanda su yan Pi network suka cimma, wanda dukan wanda yake mining ɗin Pi, to insha Allahu nan gaba za a ba da labarin sa a yankin da yake, saboda da yawan mutane suna ganin Pi ba zai zama wani abu ba, kuma insha Allahu Pi zai zama ya bada tarihi, amma sai mutum ya yi haƙuri ya yi juriya. Wannan abun ba wai abu bane ba na ƙaramin lokaci, amma an jima ma ana yin shi wannan Pi ɗin, kuma insha Allahu mutane za su ci moriyarsa yanda ba a tunani insha Allahu rabbi. Wannan KYC ɗin wannan Pi ɗin abu ne wanda yake mai mahimmanci, kuma mu ci gaba da yi. Da ce ba kai mining ba ya zo ya yi daraja, wanda a ce ka yi mining ɗinsa an samu wata matsala, saboda kai ba kuɗi ka sa ba, ba wai kuɗinka ka sa ba, kawai abin da za ka yi shine kawai za ka zo ka ne kawai bayan 24 hours kamar yadda kuka sani kuke taɓa kuke yi. Pi abu ne wanda yake da mahimmanci, ba wai ƙaramin coin bane ba. Pi yana da wasu abubuwa waɗanda suke da mahimmanci, wanda zai zo da wasu sabbin tsare-tsare a harka ta blockchain baki ɗaya. Gashi nan suna magana ne akan wannan releasing ɗin da aka yi. Gashi nan Pi KYC. The Pi core team has developed a Pi KYC solution that initial enrolled 100 pioneer per country. Kun gani kamar yadda nake gaya muku. To wannan abubuwan su ne dai abubuwan da suke tattare da Pi network. Ga yanan suke nuna mana amfanin me yasa KYC yake da amfani. Kun gani know your customer client. Gashi nan kamar yadda nake gaya muku, is a process that verify identification to distinguish genuine account from fake ones. Kun gani, the vision of Pi network is build an inclusive and the most widely distributed digital currency and economy for all pioneers. The mining mechanism of Pi network is a social network based on the mining rate house at the social networks size growth by 10 times. To wannan abubuwa ne wanda suke tattare da mahimmancin shi wannan KYC din da kuma amfani da kuma shi menene ma shi Pi network din. To gaskiya abu ne wanda yake da kyau mu ci gaba da mining din wannan Pi din. Insha Allah za a samu alkhairi, wanda ba shi da jari in Allah ya yarda a wannan Pi network din zai samu alkhairi wanda bai ma taba tunaninsa ba. Insha Allahu rabbi mu ci gaba mu samu ƙwarin gwiwa dukkan wani abu da ya zo na zamani mu yi kokari mu integrating ɗinsa ga cikin rayuwar mu, kar mu bari a bar mu a baya. Wannan abubuwan da kuke gani shekara kusan tun 2019 ake wannan harkoki na Pi din, kuma suna nan suna giggina mai abubuwan da su bashi daraja da balu. Yawa mu yi kokari dukkan wasu abubuwa da suke bukata na necessary mu yi kokari mu ga mun yi shi. Abin da ya kamata mu yi, mu samu ko national ID card ko voters card ko driver license mu rike a hannun mu, wanda da shine za a yi KYC din nan insha Allahu rabbi. Kara manta kuma a danna mana subscribing idan kai sabo ne a wannan channel din, sannan a danna alamar kararrawa, a danna mana liking, sannan a yi shi forwarding ɗinsa zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana da irin wannan abubuwan da zamu nakawa. Kuma zamu ci gaba da kawo muku wasu update akan dukkan wasu abubuwa da suka shafi online networking ko kuma in ce online business da kuma harkoki na cryptocurrency. Insha Allah dukkan wani abubuwa da muka ga zai amfanar da ku, to insha Allah zamu ga mun yi kokari mun yi integrating ɗinsa a cikin wannan YouTube channel tamu mai albarka. Dukan wasu abubuwa da suka dace za mu yi muku bidiyo mu sa muku shi a cikin wannan.
ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan YouTube channel mai albarka. Mai magana Sadi Haruna daga wannan YouTube naku mai albarka.